Akwai wasu ƙudurori da muka ga suna da muhimmanci wanda muke ganin cewa za mu ɗauke su a wannan gwamnatin tamu wato na marigayi wato Musa 'Yar'aduwa. Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shiri. Idan yau ne zuwan ku wannan tasha tamu mai albarka to kada ku manta ku danna mana subscribe sannan ku danna mana alamar like, mun gode. Ahmad Bola Tinubu ya yi magana kan wasu ƙudurori guda 100 na wato tsohuwar gwamnatin wato Umaru Musa 'Yar'aduwa marigayi, wanda kuma tuni wato Ahmad Bola Tinubu ya kalli wa'innan ƙudurori yake kallon su cewa ƙudurori ne masu kyau wanda kuma idan an yi amfani da su za a samu sauƙi na rayuwa. Tuni dai aka fara yada wato wannan bayanan da Ahmad Bola Tinubu ya gabatar, inda yake mai cewa akwai ƙudurorin da za su ɗauka kyawawa na halayen wato Umaru Musa 'Yar'aduwa. Tuni dai ake kallon cewa marigayi Umaru Musa 'Yar'aduwa shine ya ɗauko mataki ko kuma gyaran da zai yi ƙoƙari na ɓangaren ganin cewa ya gyara Najeriya, an samu sauƙin rayuwa sosai. To amma sai dai tun bayan rasuwar wato Umaru Musa 'Yar'aduwa har zuwa yanzu ba lallai bane a ce an samu wani shugaban ƙasa wanda za a ce kai tsaye 100% an ji daɗinsa. Saboda haka ake ganin cewa halayen Umaru Musa 'Yar'aduwa abun ɗauka ne kuma abun koyi da shi ne, musamman idan aka duba da yadda Najeriya take ciki. Umar Musa dai 'Yar'aduwa ya sha shaida musamman ma ga wasu manya-manya da kuma wasu mutane waɗanda ake ganin cewa su ma suna da madafin iko. Umar Musa 'Yar'aduwa dai na ɗaya daga cikin shugabannin ƙasa waɗanda wato ba su yi shekaru ko kuma ba su gama mulkinsu ba, Allah kuma ya ɗauki ransu, Allah ya sa suka rasu, Allah ya yi wa'adinsu. Tuni dai ake kallon cewa Umaru Musa 'Yar'aduwa yana da shirye-shirye tun bayan dai shekarun da Umaru Musa 'Yar'aduwa yake mulki. Akwai 7-point agenda wanda ya kawo su, wanda tuni wasu suka rika kalubalantar wannan tsarin na Umaru Musa 'Yar'aduwa. To amma sai dai bayan rasuwarsa ake ganin cewa Umaru Musa 'Yar'aduwa ya ɗauko wato shirin yadda zai gyara Najeriya. To amma sai dai daga bisani kuma sai rai ya halinsa, wanda kuma a wannan lokacin Allah ya masa cikawa. Ana kallon Umaru Musa 'Yar'aduwa ba a taɓa samun shugaban ƙasa ba tun bayan da ya rasu, ba a ƙara samun wani shugaban ƙasa wanda ya taɓuka wani abun a zo a gani ba. Tuni dai wanda aka yi tunanin cewa zai taɓuka abun a zo a gani shine wato shugaba Muhammadu Buhari, wanda kuma a lokacin gwamnatin shi akwai abubuwa da dama waɗanda suka taɓarɓare, wanda ya yi alkawarin cewa zai yaƙi cin hanci da rashawa. Sai dai kuma bayan saukarsa mulki sai aka gano cewa an yi cin hanci da rashawa wanda baya misaltuwa a ma gwamnatinsa, wanda hakan ake ganin cewa wato cin hanci da rashawa da ya yaƙa akwai ɓangarorin da dama ba su yi amfani ba idan aka yi duba da yanayin yadda wato ake zargin wasu tun bayan saukar shi daga mukami. Tuni dai ake zargin wasu jami'an gwamnati musamman ma na shugaba Muhammadu Buhari waɗanda ake ganin cewa sun yi cin hanci da rashawa. Lallai wannan kalubale ne babba wanda ake ganin cewa ba a taɓa tunanin a gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari hakan za ta faru ba. To amma sai dai wasu na ganin cewa rashin bibiyar shugaba Muhammadu Buhari na ɗaya daga cikin abin da ya sa ya samu matsala a cikin gwamnatinsa. Sai dai kuma shugaba Muhammadu Buhari kafin ya sauka mulki ya yi magana cewa duk wani alkawari da ya ɗaukan makasa ya cika shi. To amma sai dai wasu na ganin cewa wato shugaba Muhammadu Buhari bai cika alkawuransa ba tun bayan da ya sauka, bai cika wani alkawari nashi ba. Alkawuran da ya cika ba su taka kara sun karya ba, saboda ana ganin cewa akwai alkawura da dama wanda ya ɗauka, sai dai kuma wato shugaba Muhammadu Buhari bai cika su ba har kuma ya kai ga sauka akan karagan mulki. Yanzu dai shugaba Ahmad Bola Tinubu shi ke rike da Najeriya, wanda ake jira a ga irin kamun ludayinsa. Shi ma dai tuni ya nuna kafan zuƙashi na son mulkin Najeriya, kuma ana zuwa aka buga gangar siyasa, Allah ya taimake shi ya samu nasara inda shine ya lashe wato zaben shugaban ƙasa da aka buga wato a shekarar ta 2023. Tabba ana kallon cewa Ahmad Bola Tinubu ka iya kawo sauye-sauye a wannan gwamnatin tasa. Ana masa fatan alkhairi sosai. To mai sauraro kada ka manta ka danna mana subscribe sannan ka danna mana alamar like a wannan tasha tamu mai albarka. Muna godiya da irin gudunmuwar da kuke bamu a wannan tasha tamu mai albarka. Sai mun kuma sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin.